Okay. So jama'a assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wani lokacin a wannan bidiyon. So a wannan bidiyon zan nuna mana hanyar da za bi wato mana mu samu ɗauko tools ɗin based information gathering, so wanda ya haɗa da information gathering masu yawa like so kamar dai da su scanning ɗin nmap wanda take yi da kuma scanning ɗin number, information gathering about number, so da dai sauransu, da email da kuma bypass cloud, okay. So da dai sauransu duk gasu nan dai tana yin su wanda kwanakin baya can na yi amfani da wannan tools din, so ban iya sa installing din shi ba, na dakatar da shi. Okay, so mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Amma idan wannan ne farkon zan kawo wannan channel din, kada ka manta ka nuna subscribe sannan ka nuna alamar qararrawa, hakan yasa mu tabbatar Allah kana tare da mu. Okay, so mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. farko dai za mu shiga cikin wato ma'ana za mu buɗe Chrome browser mu kamar haka. Okay, so bayan mun buɗe ta haka za mu kamar yadda kuka na rubuta Th3 okay, so kamar yadda kuka gani haka wannan tools din mun yi bidiyo akan shi kwanaki, so bamu ida shashi ba muka bashi yanzu shi za mu ida sashi kamar haka. So yanzu mun zo kun ga nan ita kanta best tools for information gathering, so za ku ga abubuwan da take yi nan tana information gathering da abubuwa da dama. So kun gani ga nan like bin credit cards, so subdomain, scanner, subdomain, email, so kun dai gani ayyukan da take yi tana ayyuka da kyau da kuma da yawa haka ne. So da fara yanzu za mu shiga cikin na farkon haka kawai. Okay, so in muka shiga za ku ga nan ta buɗe mana option a cikin GitHub. Okay, so abinda za mu yi yanzu za mu je mu buɗe za mu je mu ɗauko tools ɗin da za mu yi aiki da shi. Okay, link ɗin kenan. So haka ko a Tamax ɗinka za ka yi kamar yadda ku gani, so can baya na yi bidiyo akan hakan. Okay, so yanzu bari mu yi abin nan, bari mu je mu buɗe wata terminal ɗin tamu, terminal. Okay, so ga mu a cikin terminal ɗin mu. Yanzu bari in ƙirƙiri folder ko da ke bari mu gani. Yes, okay, okay, so yanzu bari mu shiga cikin folder template. Okay, cd ko kuma bari mu shiga cikin folder nan public, bari mu shiga public din ma kai, bari mu sake shi anan kawai. So yanzu bari mu yi abin din a haka kawai. Okay, declone, enter. So yanzu za mu jira ya gama installing. Okay, yanzu ya gashi na gama installing. So yanzu abin da za mu fara yi, za mu shiga cd inspector kamar haka. So abin din na ciki yanzu za ku kamar na shiga haka tsaye. So directly ai ga yanan ciki akwai abin din na kenan a cikin nan. Yanzu da zan danna cd ls, so da za ku ga yayi installing dama kai tsaye kamar yadda aka saba. So bayan yayi installing ban danna ls ku gani. Okay, so nan da kwanakin baya na yi magana, na yi nuna yadda za ka yi direct da updating ɗinta, sannan kuma da installing ɗin installing ɗin nan. So installing.sh, so da na yi abin ɗin sai da installation ɗin configuration, sannan kuma ta ba da permission aka yi. Okay, so na ga hanyar za ta ɗan ba da matsala sosai, hakan yasa na abin nan ɗin shi na raba, sakamakon ba na son abin nan ɗin. So yanzu abin da za mu ba wannan permission chmod. Okay, so ga ma na bayyana wannan zaka ba permission. So chmod plus x sai ka sa da sai ka danna enter. So za ku ga ya wuce ku danna enter, ka danna sai ka sa kuma to ka bar shi ma haka kawai. Okay, sai ka sa pal. Okay, ku lura da kyau command din nan. Yawa, so kamar diga na haka shi ma ya fito min kamar da kuka gani haka, kun ga ya fito. So haka za mu yi running din command din kamar yadda kuka gani. So yanzu abin da za mu yi so yanzu kamar yadda kuke gani haka, za mu shiga directory din shi.
can baya na biyo muku yadda zaka shiga SH abin nan spelling din SH din can, so zai dan dauke mu long time ne, sannan kuma ba wani abu zai canza mana ba a ciki. Dadi a wancan bidiyon nasu da ya nuna muku yadda za ku shiga cikin shi direct. So idan kai abun nan kai direct install din shi zai access da wayar ka ne da kuma komi naka, sannan ko ba zai ma wani error ba. So wannan wannan kuma command din na biyo shi ma yanzu ba error ba zai rika rubuta maka error ba like dai sauran yanda suke. To amma dai wancan dama bambancin shi da wannan, so na dan kwanakin bane da yake ta yi lokutan da ta rika ba da error wanda har yasa ni ma ta ban matsala. So yanzu amma kuma yanzu ta dawo sai ti normal insha Allah. So yanzu zamu danna enter. Okay, so kun ga yanan ta bude mana tools din ya bude kamar yadda kuke gani haka. Za ku ga nan information gathering website information gathering, ga yanan find IP address and server. So ga yanan duk za ku gani find IP address and email server. So duk za ta iya maka komi da ka sani nan gwara. Yanzu da zan rubuta ga yanan check card. So yanzu bari in yi checking email na, saboda yanzu idan da zan shiga nan ciki ko kamar wannan wanda ya danganci wayannan server din nan, check activity server ko kuma wannan, su za su iya abin nan dina, za su iya ba bidiyon copyright directly saboda na riga na shiga ma wani abun nan. So duk ga su na, amma dai kai da ka tashi haka za ka yi direct. So amma dai yanzu inda zan yi checking email shi ba matsala bane ba. Number 12. Okay, so yanzu bari mu checking number 12, bari mu sa abbalo. Za ta nuna maka in akwai abin nan din ne ma, in akwai Gmail a ko an baka Gmail kana so ka duba shi ka tabbata lalle real ne ko ba real bane ba. So za ka iya haka abbalo hack. Okay, hack at gmail.com. Okay, so kamar da kuka yi haka, yanzu za mu jira ta za ta yi. Okay, so kun ga ta tabbatar mu valid, yes akwai shi kenan. So inda babu shi yanzu za ta nuna maka kai tsaye babu shi. So inda zan je in rubuta wani wanda ya kasance caba ta ce, za su ce mun babu shi kai tsaye. Okay, so duk da haka ake aiki da wa'annan din su ma. Yanzu nan da kuke gani za ku ga check active server ne on sources, ga yanan subdomain scanner. So wannan da kuke gani wannan zai yi searching scan din port din da ke cikin buɗe a cikin wannan din a cikin website. So har port din da nmob bata bayyana su ba, shi wannan ta bayyana su a ciki. Suna nan duka, saboda za ku ga akwai hada port din SSL. So da ka san da cewa SSH ne. So ga SSL. So na saki posting mari a cikin YouTube, a cikin group dina, za ku ga hoton yanda yake insha Allah. Okay, so yanda abun yake kenan. Sannan duk wanda aka ce find IP address with email and email server, su duk wannan ma duk inda za mu shige su yanzu za ku ga normal za su yi aiki. So sun ce ga nan insa, so amma dai da yake gaskiya ba shi zan abun nan ba, shi yasa. Okay, duka anan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon, sai idan mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. So amma dai yanda kuka yi amfani da wannan, yanda ne kuka ga na biyo step ɗin haka za ku biyo da tamux ɗin ku kuma duk normal zai yi access. Ni kwanan ni gaba ɗaya wait ci gaba ɗaya wallahi ba na son in ci gari using da ita, amma dai duk irin da kuka ga command irin wannan zan yi wani shi ne ta hanyar da komi zai iya hawa, saboda inda ba ta shi na soyi din ba zan iya yi direct ta haka. So kun gani da yake tamux ne sai sa na biyo muku download tamux, kun gani akan tamux ne dauko muku shi. Okay, kun ga ban biyo muku matakin abin nan ba. So lahiya lau yasa duka abin din hakan zai lahiya lau. Sannan inda zaka danna help za ku ga duk ga abubuwan da yake nan. So idan ka tashi zaka iya rubuta number waya haka, ka rubuta abin din 3SP, sai ka rubuta space -n. Okay, sai ka sa space number waya da ka rubuta ta. So duk zaka iya yin wannan abubuwan. Kun gani ga nan search port, ga bin, ga subdomain, ga email, ga CMS, ga help ma. So ga kuma bypass cloud plow. So okay, so duk ga nan za ku ga nan mail server. So duka anan da za mu tsaya. Kada ku manta ku nuna mana subscribe, sannan ku nuna mana qararrawa, haka yasa mu tabbatar Allah kuna tare da mu. Okay, so mun gode.